Welcome, guys. Your number one solution finder, Bapan, who I am here. This is your first time. Subscribe to my YouTube channel, like and share. You want to download PSP 2026 patch? Follow me in this video. I will show you how to download it from the scratch. Take out your phone. So, abinda za ku nemi Play Store. In kuka nemi Play Store za ku yi searching ɗin wannan application ɗin zai taci ba. Always inda za ku play in PSP ko PS2 ya kasance kuna da ita saboda extracting za ku yi installing ɗinta like this. Bacin kun yi installing sai ka zo ka ɗauko application ɗinka na PPSSPP. So idan kana da shi shikenan shi ma za ka installing na shi fine ka gama. Shikenan sai ka zo cikin browser naka ko Chrome. Idan ka zo browser naka ko Chrome sai ka yi searching. Za ka zo ka rubuta PES 2026 PSP like za ka rubuta PSP. That mean kana so kai downloading na PSP file patch na PS 2026. Za ku yi scroll. Ni na yi recommendation naku ku yi amfani da website ɗin da na samu ku, amma masu amfani da M programming ma za ku iya. So za ku zo ku nemi Modspire gashi. Za ku yi download Modspire file PS 2026 Betway Premiership version 1 PSP ZDM. Wannan patch ɗin is very good, very interesting. Okay, zai buɗe muku site like this, zai buɗe muku tab. Wannan shikenan za ku ja ƙasa gashi za ku danna generate link. Idan kuka danna shi so zai generate babu network ne. Bara ya gama generating link ɗin. Zai muku generating na link download na patch file na 2026 PSP kenan. Ba a saki official ba amma dai ga patch file ɗin, ko da an saki official ɗin ba su da. Za ku yi scrolling gashi an sa download, za ku taɓa download. So guys, kada ku manta ku danna subscribe, ku yi like, ku yi share. So gashi nan sai ku yi download. Downloading ɗin ku zai fara. So na riga da ni na ɗauko gashi nan 600 MB zai zo a matsayin RAR file. Shikenan ni na riga na yi downloading nashi. In kuka bar shi ya gama download za ku yi minimize. Za ku zo cikin Z-Archiver naku sai ku shiga folder download, yana folder download. Za ku gan shi a matsayin RAR file. Shi bara na nuna muku shi gashi PS 2026 ya gama zuwa 584 MB wannan. So za ku taɓa kan shi sau ɗaya sai ku yi extract na hudu. Idan ku zaɓi extract za ku danna kan download, ku zaɓi device storage sai ku zaɓi wata folder banda ta download. Yanzu bari mu saka shi a subtitle. Bari na saka muku shi a folder subtitle. Za ka iya creating ɗin folder gashi nan sai ka danna wannan. So zai gama extracting, right? Zai gama extracting. Idan ya extracting zai koma ISO file. Shikenan gashi nan yayi extracting gashi nan da folder da komai da komai saboda patch file ne za ka iya cirewa ka samu. Shikenan sai ka zo ka nemo application ɗinka na PSP. Like yana ina gashi sai ku shiga. Idan ka buɗe application ɗinka na PSP za ka zo za ka yi skip for now idan farkon buɗe ne, kuma ka buɗe shi ma normal shikenan. Gashi za ka zo za ka yi skip, za ka danna kan browse. Idan ka taɓa browse zai shigo da kai cikin wayarka sai ka zaɓi folder da kai extracting ɗin file ɗin. A wacce folder muka yi subtitle shi sai ka danna use this folder. Za ka yi allow game ɗinka ta hau. Shikenan sai ka taɓa. So kar ku damu da wannan cover photo ɗin na kai Bellingham ka gani. Kowa ya danganta da yadda mutum ya patching ɗin file ɗin shi zai iya sa na kowa. Amma dai abin da ake buƙata shine ɗan wasanka da komai, stadium, transfer ko menene ya kasance kowa yana team ɗin shi. So bara mu shiga ciki mu gani. So guys, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna mana notification bell saboda na samu sababbin videos da na ɗora. Sannan na manta wannan game ɗin ko mai iPhone ma normal. Kawai tunda iPhone tana supporting ɗin PSP, idan kana da iPhone ma za ka iya amfani da shi. So wannan ɗan wasan dai ƙasar ka an fi samu Australia shikenan. Ga komai na ga edit na setting player editor komai. Shikenan za mu back. Okay. Bye. Yanzu bari mu je mu ga 'yan wasa gashi. Za mu play. Har masu iPhone ma normal za su iya komai da komai. Na iPhone ma za su yi PSP da bari mu play. Wannan patch file ne na PSP 2026 ga na Barcelona nan team ɗin nan.
so gashi nan.